A cikin bidiyo mai mun kawo muku shiri mai suna Bauɗaɗɗe fassarar Sultan ne. Shiri ne wanda yake da daɗi sosai. Idan kana buƙatar kallon wannan shirin ka biyo mu har ƙarshen wannan bidiyo. Kuma muna tallata muku group namu na WhatsApp wanda ake tura fina-finan Indiya Hausa wayanda ba za a same su a cikin YouTube ba. Za ka iya samun duk fim ɗin da kaga tallansa da ma wanda baka gani ba idan ka ɗauki wannan lambar wayar mu. Kuma kar ka manta group ne wanda ake biyan kuɗi. Ko ina ka ce za ka ɗauki wannan lambar wayar ta WhatsApp za mu maka bayani yanda za ka shiga wannan tsari na biyan kuɗi. Kowane lokaci kana samun fina-finan Indiya Hausa. Idan kuma kana buƙatar kallon wannan shiri mai suna Bauɗaɗɗe sai mu shiga cikin YouTube don mu kamar haka. Yauwa shekaran jiya mun kawo wannan shiri mai suna da makami. Idan ka kalli shiri mai suna da makami to wannan shiri shi ma kamar ajiye muku link ɗinsa za ka iya kallon sa. A da farko wannan za ka danna mana subscribe ko ya sabo ne. A nan kuma za ka danna mana like shi zai bada kwarin gwiwa da za mu saka muku sabon bidiyo insha Allah. Yawa abin da dole sai ka yi shi za ka iya kallon wannan shirin. Wannan gudun za ka dan taba idan ka kula wannan wajen da ka nuna za ka dan taba shi za ka gani link zai bayyana. Wannan shine link din fim. Kana taba wannan abun zai kai ka inda za ka je ka kalle shi ba tare da bata lokaci insha Allah. Kuma masu tambayan fim din Tumfafiya kashe na biyu insha Allah shi dai yanzu bai fito ba. Duk lokacin da ya fito shi ma za ka iya samun sa idan ka shiga group namu na WhatsApp insha Allah. Amma idan kana buƙatar kallon fim kowane lokaci za ka ɗauki wannan lambar waya sai ya saka jarin biyan kuɗi. Insha Allah za ka iya samun fina-finan Indiya Hausa wanda kace buƙata kowane lokaci. Yau.